Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, ina sake jaddada muku, idan baka danna subscribe ba, ka daure ka danna min subscribe, kana ka danna min ƙararrawar sanarwa da zaran sabon bidiyo na ɗora, za ka same shi a YouTube channel ɗin nan. To, kowa dai ya san Kawu Ɗan Sarki shahararren mawaƙi ne wanda duniya take yin sa, wanda Kawu Ɗan Sarki ya yi ƙaurin suna a ƙasashe daban-daban wanda ya shafi Libya, Nigeria, Kamaru da sauran ƙasashe. Wanda Kawu Ɗan Sarki ana ikirarin ma wannan karon zai lashe gasar mawaƙan Hausa. Wanda Hamisu Breaker ya dage akan ya ji Kawu Ɗan Sarki zai lashe gasar mawaƙa. Wanda shi ma ya dage da fitowa sabon waƙoƙinsa don ya zama number one, amma Kawu Ɗan Sarki ana cewa yana so ya wuce Hamisu Breaker, amma Hamisu Breaker kamar ya yi nisa a Kawu Ɗan Sarki. To, Umar M Sharif dai shi kuma ya lashe gasar soyayya ta layin waƙar soyayya. Kowa ya san duk cikin Kannywood babu wanda ya kai Umar M Sharif iya waƙan soyayya. To, ina sake jaddada muku, idan baka danna min subscribe ba, ka daure ka danna min subscribe, kana ka danna min da ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗora bidiyo na za ka same shi. Kuma wanda wancan karon ma an nemi Kawu Ɗan Sarki ya je shi Nijar, wanda Nijar suna yin Kawu Ɗan Sarki sosai, wanda suna jin waƙoƙinsa da kuma Ghana da kuma Libya da kuma sauran ƙasashe da suke gefe har da ma ƙasar Nigeria. Wanda mawaƙa sun dage, mawaƙa da yawa na Hausa, wanda kowa yana so ya samu lambar yabo a cikin Kannywood. Wanda ana ikirarin kuma shi Kawu Ɗan Sarki ya yi nisa, ya wuce su ma za a iya cewa, sabida ya yi nisa ne sosai, wanda kamo shi ya zama aiki, wanda ma ake tunanin zai sha gabansa, wato Hamisu Breaker ne. Shi ne ma wanda ake tunanin za su goga da kuma Kawu Ɗan Sarki. To, Kawu Ɗan Sarki shi ma ya dage, kuma akwai wasu waƙoƙinsa da za su fito nan da ba da jimawa ba, Kawu Ɗan Sarki. To, shi ma kuma Hamisu Breaker akwai wasu waƙoƙinsa da za su fito nan da ba da jimawa ba. To, yanzu mu dai ku biyo mu a wannan labarin, ku biyo mu a bidiyo na gaba domin ku ji yanda za ta kaya Kawu Ɗan Sarki da kuma Hamisu Breaker. To, ina sake jaddada muku, idan baka danna min subscribe ba, ka daure ka danna min subscribe, kana ka danna min da ƙararrawar sanarwa da zarar na ɗora sabon bidiyo na. A bidiyo na gaba za mu kawo muku yanda ta kasance Hamisu Breaker da kuma sauran mawaƙa da kuma shi Kawu Ɗan Sarkin da kuma Auta MG ma wanda ake tunanin za a sako shi a list a bidiyo na gaba. Ku biyo mu bidiyo na gaba domin jin yanda ta kaya. Na gode. Maybach music. Can anybody